Kuskure guda biyar da maza suke lokacin da ya samu budurwa, farkon haɗuwan shi da budurwa, kuskure guda biyar da maza suke. Na farko shine sai ya gaya mata akan past relationship ɗinsa, sai ya ringa bata labarin abin da ya faru da tsohuwar budurwan shi. Misali, bata tambaye shi ba ko ta tambaye shi me ya faru da tsohuwar budurwanka kuka rabu da ita, bai san wani ansa zai bada ba, sai ka ji ya fara maganan cewa wallahi ta yaudare ni ne, wannan ya min zafi sosai, amma tun da na haɗu da ke sai na ji hankali na ya fara kwanciya da ke, na san ba za ki yaudare ni ba. Da zaran mace ta ji wannan, yarinyar da ka rabu da ita ta yaudare ka, kai a tunaninka saboda ka bata labarin cewa wancan yarinyar ta yaudare ka, kai kana tunanin wannan yarinyar ba za ta yaudare ka ba, to za ta yaudare ka ita ma. Duk abin da ka ba wa mace wancan yarinyar take yi, to ita ma za ta maka wannan abu. Za ta yi maka wannan abu. Daga lokacin za ta ringa kallon ka, za ta ce ayya Allah sarki kar ka damu, you understand, za ta tausaya maka, amma a hankali za ta yi maka yaudaran da ya fi wancan. So na farko in ta tambaye ka ya labarin tsohuwar budurwanka me ya haɗa ku da ita, kar ka yadda ka bata labari. Ba sai ka bata labari, ka ce mata gaskiya ban cika magana abin da ya wuce ba. Let's mu ci gaba da abin da yake yanzu. Shikenan it's okay. You understand? Na biyu shine kuskuren da maza suke shine sai ya ringa faɗin abin da ya faru cewa ni ina son mace da za ta nuna min soyayya ta kwantar min hankali. You understand? Wancan ba ta kwantar min hankali, ba ta nuna min tana sona. Kana gaya mata ko mace yanzu abin da ka gaya mata nan take maka, to ita za ta ƙara yi maka shi. Ka lura duk saurayin da mace ta yaudare shi ko kuma ba ta nuna mishi soyayya, ya samu wata budurwa ya bata wannan labarin, ni nake gaya maka sai ta yi maka abin labarin nan da ka bata. Na uku shine lokacin da ya samu sabon budurwa, haɗuwan farko sai ya rikice yana kiranta. Safe rana dare, safe rana dare, sai ya bada too much time nashi, too much availability na lokacinsa, yana tunanin cewa za ta so shi, za su ji daɗin abin da take yi. You understand? Of course, za ta ji daɗin abin da ka yi. Amma a hankali soyayyanka zai fara fita a zuciyarta, because duk abin da ya yawa mace za ta yi saurin watsar da wannan abun. Mace ba ta son abin da ya mata yawa. Duk wanda ya bada too much time nashi wa mace, ita kuma za ta gaji da kai. Za ta ji kuma yanzu ba ta son ka saboda ka bata. Duk wanda ya bada lokacin shi wa gun aikinsa, ya bada kaɗan lokacin shi wa mace, to ita ta fi son shi. Amma in dai ka bada lokacin ka da yawa, za ta ji daɗi da farko, daga ƙarshe ta watsar da kai. So kuskuren da maza suke shine bada lokacin shi lokacin da ya yi sabon budurwa. Na huɗu shine lokacin da ya yi sabon budurwa sai ya ringa gaya mata duk wani sirrin da ya shafe shi da ƴan uwansa, ya ringa bada labari. Gani yake abin da yake yi yana ga abu mai kyau ne. You understand? Ran da kuka samu matsala da mace, she's emotional being, za ta iya gaya maka duk wannan abun da ka gaya mata. Namiji ne kaɗai za ka gaya mishi sirrin ka ya ɓoye, amma mace tana da rauni, ba ta san ma lokacin da za ta faɗi wa ƙawarta ba. Sirrinta ne kaɗai mace take iya ɓoyewa, amma sirrin wani tana bayyanawa saboda rauninsu da Allah ya yi su. So wannan kuskure ne. Lokacin da ka haɗu mace farko shine kana ƙoƙarin ko ta halin yaya ka birge ta saboda ta so ka. Komai za ka iya yi. No, kar ka zama masu cikin layin wannan maza. Be yourself, ka zama yadda kake kawai. Abin da za ka iya yi ka yi, abin da ba za ka iya ba ka fito kawai. Kar ka yadda ka zama layin ko ta halin yaya za ka birge ta. Kuskure ne wannan. Allah sa mu dace. Duk wanda yake son littafi na guda 7 ya ɗauki namba na a sama ya min magana.